Assalamu alaikum. Wato yau zan yi magana ne jama'a kan cin amana. Wato ita amana da kake gani guda ɗaya ce, haka yadda ma guda ɗaya ce. Shi duk mutumin da aka ce da kai ya gina mutane kamar mutum ɗaya, biyu haka ya gama yadda da su, ya zo ya samu misali sun fanɗare ko sun samu abin da suke so a jikinsa sun gudu sun bar shi. To zuciyarsa tana karyewa. Sannan zai ringa jin tsoron ya taimaki wani. Misali, Nomis Gee. Wato Nomis Gee mutum ne wanda a arewacin Najeriya in dai waka kake Hausa hip hop ko waka Hausa normal wadda kake dan yin bidiyon ka dai mai kyau irin ingausa ko da ba turanci a ciki. To Nomis Gee ya taimake ka. Idan bai taimake ka ba ya taimaki mai gidanka. Ka gane? Yanzu muka ɗau misalin waye wanda ya fi kowa yanzu tashe a mawakan Hausa hip hop kaga shine misali DJ AB. DJ AB ya fi kowa tafiya. Lokacin da DJ AB suka yi waka Wabab, duk wannan abin da Nomis zai ke faɗa a Arewa 24 sai bidiyon ka ya kai international standard, sai bidiyon ka na da tsafta, sai bidiyon ka na da waye. Bidiyon DJ AB a cartoon aka sata ta YNS. Amma duk ya haka da DJ AB ya gama samun ɗaukakar da yake so da waye yana tashi gaba da waya fara da Nomis Gee. Haka gaje ka ɗauko G Fresh Alami. Lokacin da G Fresh yake komai Nomis Gee, my ambassador, my bro, my waye kaza kaza, a lokacin ɗaukaka yake so saboda yana haɗa kansa da DJ AB a lokacin, bayan kuma DJ AB ya gama ɗaukaka. Daga baya fa yanzu ya sharban da ka ji G Fresh wai yayi magana akan Nomis Gee ko ya ma tuna akwai wani mai suna Nomis Gee. Ya manta. Ka gane? To haka duniya take jama'a. Wato yalla bai shi mutum da kake gani a yanzu haka yanzu Nomis Gee akwai na tabbata kananan artist mata masu tasowa sun fi kaza suna so ya taimake su a wasu abubuwa, amma ina mai tabbatar maka yana jin tsoron ya taimake su. Hakan ka dauki baba Adamu Zango. Ka gane? Adamu Zango ya kawo Bangis, ba abin da Zango bai yi wa Bangis ba dan ya daukaka, amma kan shi ya rabu wasu ta zo. To shi ko irin sau Oga Abdul irin su waye ba za su taɓa samun kan Adam Zango kamar yadda yake wannan ya sami Bangis ya same shi ba. A lokacin da motocin Zango, gidajen Zango, wane komai da Zango yake amfani da shi, White House family wane ne komai. So amma yanzu ba, ka gane duk mutumin da ya taɓa taimakon mutane a rayuwa idan ya taimake ku, so dan Allah ku daure ku rike amana. Wato na gar zalimi ko yana ta magana cewa wai dan adamci ne haka, dan adamci ne haka diya haka. Yanzu ka ko a siyasa yanzu ka duba injiniyar Tarabi Musa Kwankwaso, yadda da yawa abba da ya dauke shi kamar ɗansa yake ji. Wallahi yanzu ba ga wani ya koma tare da Kwankwaso ba, Kwankwaso ba zai taba sakin jiki yayi ma wahala yanda yayi ma abba gida wahala ba, saboda yayi maganduje. Aka ce ai dama gashi ganduje kaza da kaza, ya zo yayi ma abba. Ka duba abba yanda yake ma Kwankwaso biyayya yanda ka san ya ce da shi kwanta anan ka kwanta, zauna anan ka kwanta, ko gaisa ba yadda ya bashi hannu sai ya tsuguna. To shi cin amana da tasiri sosai fiye da yadda mutane suke tsammani. Shi yasa kiran da zan yi da Allah ga jama'a, duk wanda ya taimake ka a rayuwa kar ka manta halacci, ko da wani irin taimako ne kai mutum. Ko yanzu ka gani yanzu misali waɗanda suka fara following ɗina masu manyan accounts, ka gane Fresh AB Borno, ba zan taɓa manta da Fresh AB Borno ba, ya ban gudunmawa tunda ya yi following ɗina na da 2 million followers above. Sannan na biyu Mo Sarki, akwai waɗanda muna comedy da su, muna abubuwa duk ga sanan su mutane ba zan kama suna ba, amma da yawan su sun sani in suka kalli wannan bidiyon muna abubuwa da su. Amma mutum kwaman ya ma liking ko ya reposting, wallahi ba zai yi ba. Kuma ba wai dan ya san baka so bane ko dan bai san account ɗinka ba. Kai duk wanda kai bidiyo ko wannan ɗinka wallahi in bai ga ta yau ba zai ga ta gobe, amma sai nuna ka gane ai kaza ban gani ba, ni ban ma sani ba. Ƙarya ce wallahi. It's all about priority. Yana jin kansa shi wani ne, shi ne kawai. Sai na ƙarshe kuma baba Adamu Zango, ko da a ce wani ne ya ga min cewa yau Adamu Zango zai yi following dina a TikTok, wallahi zan ce ƙarya ne in ba dan na gani ba. Amma ina tashi da asuba shekaran jiya wancan ne sai ganin Adamu Zango ya following dina. To ka ga manta ya zan manta da wannan. Shi halacci ai ɗaya ne. Idan mutum ya riga ya ma, to in dai kai dan halak ne ya kamata kai iya da abin da za ka yi dan kamar yadda ya faranta ma, ya cire girman kai, ya cire ɗaukaka, ya cire komai yi ma, kai ma kamar. A yanzu haka mawaƙanmu waɗanda suke misali 'yan Hausa hip hop, ka gane 'yan Hausa hip hop da yawansu sun fara ganin girman Adamu Zango ne sakamakon
da Nomis Gee ya taɓa yin wata magana cewa Hausa hip hop ma in ba Adam Zango ba za ta tafi ba. Saboda in ka ɗauke biliyo kusan Adam Zango shine na biyu wanda ya fara yin waka da Hausa da Turanci. Wanda dai aka sani dan ba zan ce ai kwata-kwata ba, wanda aka sani suka yi popular. Tukunna sai su Nomis Gee suka biyo ba, su Morel, su Classic, su sauran haka gangaro kan su DJ AB da sauransu, su BOC da sauransu.